Muhammadu annabi mai daraja. Alihi aka zahar matansa na Muhammadu annabi mai daraja. Aya jama'a kusan ba za mu dawwama ba. Da jikokin sama aikina da sahabban annabi mai daraja. Kulli nafsin za'iqatul mauti, in ji Allah mai rai zai kare. Aya jama'a kusan ba za mu dawwama ba. Kulli nafsin za'iqatul mauti, in ji Allah mai rai mamaci ne. Kowa nufo dan wane ne sai ya shiga ramin ya kwanta. Aya jama'a kusan ba za mu dawwama ba. Mutuwan nan tana gidan kowa, faruwanta da babba ko yaro. Shi dai kabari wani rami ne, bayan rami ciki rami ne. Aya jama'a kusan ba za mu dawwama ba. Kaji yaro na wayo wayo, mutuwa ta ɗauke unginsa. Kaji babba na wayo wayo, mutuwa ta ɗauke masa baba. Aya jama'a kusan ba za mu dawwama ba. Kaji ango na wayo wayo, mutuwa ta ɗauke amaryansa. Da amarya na wayo wayo, mutuwa ta ɗauke angonta. Aya jama'a kusan ba za mu dawwama ba. Abin da za mu yi dangi na, mu dinga yi muna duban mutuwa. Mutuwa ta ɗau matan aure, har 'yan mata ba ta kyale ba. Aya jama'a kusan ba za mu dawwama ba. Mutuwa ta ɗauke masu kuɗi, talakawa ma ba ta kyale ba. Mutuwa ta ɗauke ulama'u, almajirai ba ta kyale ba. Aya jama'a kusan ba za mu dawwama ba. Mutuwa ta ɗauke sarakuna, fadayansu ma ba ta kyale ba. Mutuwa ta ɗauke shugaban ƙasa, mai taransu ma ba ta kyale ba. Aya jama'a kusan ba za mu dawwama ba. Mutuwa ta ɗauke musulmai ma, da kiristoci ba ta kyale ba. In ka aikata khairi kaga khairi, in ji zancen rabi makagina. Aya jama'a kusan ba za mu dawwama ba. In ka aikata sharri kaga sharri, in ji zancen rabi makagina. Yan uwa wane ne ya yi baitin, sunansa Adamu dan Ancau. Aya jama'a kusan ba za mu dawwama ba. Assalamu alaikum yan uwa musulmi, kun saurari wannan yabo daga dan uwan ku Adam ne yabo da ke garin Ancau, ko bolo gargamma Kaduna State. Dan neman ƙarin bayani sai a tuntube mu a lambar waya kamar haka: 0987 a sha sauraro la